danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Na Sa'idi yake mai shayi. Baya nan. Kun gyara masa ya gudu kenan. Na hango shi ai daga nesa. Yau tun da safe ma bai zo ba. Ba da ban wani abu ba da sai kaddara ta hauka. Dan ba shi ne ya kana ba. Bara zan ban masa sako yanzu. Sannan idan ya dawo ku jaddada masa. Daga yau babu shi babu sana'ar shayi. Sanya hannun riga. Yace yake so ni ya dakatar min da tawa sana'ar kafin yayin ni zan hana shi tashi sana'a. Masta abali, yaro kauce ga abali, ban maza abali, kada baro akwai abali. Masta abali, yaro kauce ga abali, ban maza abali, kada baro akwai abali. Masta abali, yaro kauce ga abali, ban maza abali, kada baro akwai abali. Masta abali, yaro kauce ga abali. Kuma ka gaya mai daga yau daga rana irin mai kamar ta yau don ranar da na haɗu da shi duk wani sassa na jikinsu sai na sassara. Mafita ɗaya ce ya kawo min makullin wannan gidan da na karɓa na haya ko kuma ya dawo min da kuɗaɗe na gami da riba, saboda da kuɗin a hannuna yake da ta na sun ninka kansu. Haka shi kaɗai ne mafita. Gobe zan dawo ko shayi na tarar da mutum ya zo siya sai kaddara ta haushi wallahi.